أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. ولعنة الله دائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والعجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin iyawansa da yardansa ya nuna muna wannan rana na 17 ga watan Rabi'ul Awwal, wata na aifuwar hiyayyen halitta annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma wata na haifuwar imami na shidda daga a'imman shari'a al-ma'sumin salamullahi alaihim ajma'in, Imam Ja'faru Sadiq salamullahi alaihi. Kaman yadda muka dan taba magana dazu akan sha'anin annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, haka da inayan Allah subhanahu wa ta'ala a daidai wannan lokaci za mu yi tsokaci a kan sha'anin tunawa da ranar haifuwar Imam Ja'faru Sadiq salamullahi alaihi, wanda imami ne da ake dangana shi'a zuwa gare sa kai tsaye. Ana kiran shi'a Ja'fariya saboda hidiman da ya bada a zamaninsa da lokacinsa, wanda a lokacinsa ne abun da yake boye fito fili. A asalin mazhaban shi'a da aqidan shi'a a zamanin Imam Ja'faru Sadiq alaihi salam suka samu wani lokaci, wata fursa wanda ya baje koli na aqida din ahlul baitin nubuwa da mazhaba din iyalan gidan annabta alaihi musallam. Kasantuwar wannan imami ya ga canji babba, domin ya ga gushewar mulki na zubar da jini, na ta'addanci, na ban tsoro, shine mulkin Banu Umayya. Sannan kuma a gaban idanunsa mulki na zalunci, na kama karya, wanda ya ginu da tafandaman kawukan mutane, har yau a gaban idonsa wannan mulkin ya doru. Ya ga zamunna kaman kwara biyu, zamani na Banu Umayya da kuma zamani na daula Abbasiya. A zamaninsa ne aka fara fitar da mayyan malamai a ƙarƙashin wannan babban malami, wannan imami na iyalan gidan annabta. A nan al'umma ta san sirrin da ke boye a cikin gidan iyalan annabta, wanda azzaliman mahukunta suka zama kandagarkin bayanan wannan ilimi. Amma fursan da Imam Ja'faru Sadiq alaihi salam ya samu na rikicin cikin gida da ya barke a tsakanin masu mulki, wannan ya bashi dama ya zo a cikin Madina, a cikin garin babansa annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, a kuma masallaci na babansa annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya kafa wannan babban makaranta wadda ta fidda dubban maluma marwaita hadisi, dubban maluma masana fiqhu, dubban maluma da waɗanda suke fitattu na fannoni da ilmomi daban-daban na abin da ya shafi kimiyya da abin da ya kama da wannan. Ja'faru Sadiq alaihi salam a rugumadin kiyayyen ahli sunna
da madrasa din Ahlul Baiti Nubuwa, amma dole sai da suka tursuna a gaban sa suka bade fadala ta irin wannan gulbin wanda dai ne daga cikin a'immatul huda a'imma na shari'a na iyalan gidan annabta amincin Allah ya tabbata a kansu. To shi kansa wannan imami a wannan rana ne aka haife sa ranan 17 ga watan Rabi'ul Awwal, kamar abinda fi zilali awliya Allah yake fada aka al-ma'sumu asamin, ma'sumi na takwas a cikin ma'sumai na shari'a, amma imami na shidda daga jagororin shari'a. Ana kima sunansa Ja'far alaihi salam, sannan sunan mahaifinsa Muhammad alaihi salam, ana mishi alkunya da Abu Abdullah, sannan laqab dinsa da ya shahara da shi shine As-Sadiq. Sunan mahaifiyarsa Ummu Farwa bintu Qasim bin Muhammad bin Abi Bakr, kamar yadda ya rubuta a nan, wanda za mu zo mu yi naƙadi ko mu yi munakashan wannan maganan na dangana Imam Ja'far as-Sadiq salamullahi alaihi da Abu Bakar dan Quhafa. Rugumadin da yawa-yawa maluma na Shi'a sun fada a wannan kwatumi na amsowa daga ahli sunna, inda suka dangana Imam Ja'far as-Sadiq alaihi salam cewa jika ne ga wannan tsinannen bawa Abu Bakarin, wanda a baya na yi karatu a kansa asilin wani muhawara da ya taba hada ni a wani feji na Facebook mai suna Tijjaniya ko Shi'a ko Izala, wanda wani ya dan tabo mu akan wannan mas'ala kuma kaman shekaru uku in ba na manta ba muka gabatar da bayanai akai. Wannan ma ba zai sa mu kasa ƙara wasu bayanai na kore wannan turhat, na kone wannan barna daga Imam Ja'far as-Sadiq salamullahi alaihi. An haife sa a Madina Tayyiba, sannan ranar haifuwansa shine ranar 17 ga watan Rabi'ul Awwal hijira annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, tana da shekara na 83. Zanen zobensa Allahu khaliqu kulli shay, abinda ya zana akan zobensa shine Allah ne mahalicin dukkanin komi. Muddadin imamancinsa yayi imamanci ya zauna a matsayin imami shekara 34, ya bar ƴaƴa 10, ya rayu shekara 65, kuma yayi shahada a Madina al-Munawwara. Ranan shahadansa shine ranan 25 ga watan Shawwal hijira na 1408. Yayi shahada ne sanadin inabi da aka bashi mai guba ta hanyar al-Mansur ad-Dawaniqi alaihi la'natullah, shi ya saka masa guba a inabi ta Allah ta yi akan Imam Ja'far as-Sadiq salamullahi alaihi. Makwancinsa abin tsarkakewa yana a baqi'a din Madina al-Munawwara. Wannan shine dunkule ko takaitaccen tarihi na Imam Ja'far as-Sadiq salamullahi alaihi, cewa an haife sa ne a ranar 17 ga watan Rabi'ul Awwal. Kamar yadda muka ce, kasantuwan koyaushe da'iman aikin mu shine difa'i
akan hadaran annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da hadra din iyalan gidan annabin rahama amincin Allah ya tabbata akan su. Wannan ya nuna da yawa yawa maluma na Shi'a sun rifta a bisa wannan mas'ala, wada har al'amari ya kai wasu suna ganin wannan ba illa bane, ai wannan ma ba komai bane alhali a'a nawasib su suka kirkiri asalin wannan tarihi kizban wazura domin su sahaha hilafa ta Abubakar ko su sama masa muqami a gun Shi'a cewa shi kaka ne ga Ja'faru Sadiq salamullahi alaihi, bal har ma Imamu Ja'faru Sadiq alaihi salamu wai yana alfahari da cewa Abubakar ya aife sa so biyu, bal har ma yana neman ceton Abubakar irin yadda yake neman ceton Amirul Mu'minina Ali alaihi salam. Wannan ne muka ce ba za ta sabo ba bindiga a ruwa. Ƙarya Nasibawa su iya tabbatar da wannan da dalili da hujja, duk da cewa wannan ƙaryar tasu ta zama warfa ga waɗansu maluma sun rubuta abinda annawasib suka ɗauko ko suka jingina akan Ja'faru Sadiq salamullahi alaihi ba tare da tsayawa su yi tahqiqi ba akan wannan mas'ala din. Suna cewa mahaifiyar Imamu Ja'faru Sadiq alaihi salam ita ce Ummu Farwa bintu Qasim bin Muhammad bin Abi Bakr, wadda idan muka koma a cikin littafani na Tarajim za mu ga akwai ababu wanda ke nuna akwai hardul akwai kura a cikin tabbatar da wannan mauqif wanda al-mukhalifun suke muhawalan fardantawa akan imamin mu Ja'faru Sadiq salamullahi alaihi. Misali idan muka koma a cikin At-Tabaqatu al-Kubra na Ibn Sa'd a mujalladi na goma shafin takarda na 196 a ƙarƙashin tarjuma mai nomba 2025 ya zo da magana akan Ummu Farwa. Yana cewa Ummu Farwa bintu Abi Quhafa wa ismuhu Usman bin Amir bin Amri bin Ka'abi bin Amri bin Ka'abi yace bintu Ummu Farwata bintu Abi Quhafa wa ismuhu Usman bin Amir bin Amri bin Ka'abi bin Sa'ad bin Taymi bin Murra wa ummuha Hind bintu Nuqayd bin Bujair bin Abd bin Qusay zawjaha Abu Bakr Siddiq min zawajaha Abu Bakr Siddiq min Ash'as bin Qais al-Kindi fa waladallahu Muhammadan wa Ishaqa wa Isma'ila wa Hubabata wa Quraiba. A wannan wuri kamar yadda kuka ji muna iya fahimtar cewa Ummu Farwa akwai ƴar uwa ta Abu Bakr ko ƴar uwar Abu Bakr ce, wadda ita ce ya auren ma wannan munafikin Ash'as bin Qais, wadda har ranan da Abubakar ya auren mai da ita ya shiga gari duk inda ya ga wani raƙumi sai ya soke, in ya haɗu da sanuwan mutane ya danne ya yanke, in ya haɗu da akuya ya yanke, ya ce duk walima ce ya auri ƴar uwar Halifa. Alayhi halin a nan muna iya ganin cewa akwai Ummu Farwa wadda ita ɗiya ce ga Abu Quhafa, kenan ƴar uwa ce ga Abubakar, ita ƴar uwa ce ga Abubakar. A wannan littafi har yau
wanda ake kira Tabaqatul Kubra na Ibn Sa'ad a juz'i na 10 shafin takarda na 237 karkashin tarjuma ta 593 yace Ummu Farwata Jaddatul Qasim bin Gannami. Akwai Ummu Farwa wadda kakar Qasim ce dan Gannam. Yace ahabarana Yazid bin Harun wal Fadl bin Duqayn qala akhbarana Abdullah bin Umara an Qasim bin Gannam ahli albayt an Qasim bin Gannam ahli baytihi wa qala al Fadl bin Duqayn qala akhbarani ba'd ummahati an jaddatihi Ummu Farwata wa kana qad bay'ati an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam annaha sami'at رسول الله صلى الله عليه وسلم وسأله رجل عن أفضل الأعمال فقال رسول الله الصلاة لأول وقتها. أنا منا إيه فهمت أكوي وتا أم فروة ودعتكما أكي كرا جدة القاسم بن غنامي دو الترجمة وإن أم فروين يازو أتكمي يازو أتكين طبقات الكبرى ابن سعد. In muka koma mustadrak na al-Hakim a cikin mustadrak mujalladi na 4 shafin takarda na 438 a karkashin hadisi mai number 797 ya ambaci Ummu Farwa ya Abi Quhafa yar uwa Abu Bakar inda ke cewa zikiru Ummu Farwata abinta abi Quhafa ukhti Abi Bakar Siddiq yayi taraddi a kansa wanda shi ma ya kawo ruwayan ya kawo wannan magana wanda ke cewa ita ce wadda Abu Bakar ya aura ma Ash'as bin Qais. Izan muna iya fahimtar akwai Ummu Farwa imma dai ya zama wannan tana da alaka da ita wannan da suke magana ko kuma ya zama a'a akwai Ummu Farwa wadda ita yar uwa ce gawa ga Abu Bakar, ita yar uwa Abu Bakar ce kamar yadda Ibn Sa'ad ya faɗa, kamar yadda ya zo a cikin mustadrak. In muka koma a cikin al-Istiab shi ma ba a bashi a baya ba, ya ambaci wannan matar shafin takarda na 216 a shafin takarda na 216 yayi magana akan Ummu Farwa bintu Abi Quhafa uchi Abi Bakrin wadda cikin al-Istiab a mujalladin sa na 2 shafin takarda na 216 da yake baya yin number a tarjuma in ka zo a karkashin wannan Ababul Ghain afwa Ababul Fa'i karkashin Babul Fa'i a wannan wuri yana magana akan Ummu Farwa. Ala ayi halin wannan ya nuna muna har a cikin me yake da suna Usudul Ghaba duza musa mu tarjuma na ita wannan Ummu Farwa wadda yar uwa ce ga Abu Bakar. Kana sai wa'annan nasiban suka zo muna da wata wadda ita wannan Ummu Farwa ita kuma diya ce ga Qasim, can akwai Jaddatu Qasim nan nan kuma diya ce ga Qasim ba dan Muhammadu dan Abi dan Abdurrahman Muhammad bin Abi Bakari wanda da wannan ne suka kafa dalili akan cewa Jafaru Sadiq salamullahi alaihi jika ne ga Imamu Jafaru Sadiq salamullahi alaihi. Ba zai yu ba Imamun mu Jafaru Sadiq salamullahi alaihi ya zama jika a wajen wa, ya zama jika a wajen Abu Bakar dan Abu Quhafa saboda muni na wannan gida. Shi Imamu Jafaru Sadiq alayhi salam ya fito ne gida na daraja, ya fito gida na mutunci, ya fito gida na karanci, gidan da duk wanda ya fito a wannan gida babu wata uruma
wadda ta yi daidai da uruma din wannan gida. Babu wani ɗaukaka a wani gida wanda babu shi a gidan annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Balantana yayi alfahari da zamowa akan jika ne shi ga Abubakar, har yana cewa ya haife sa so biyu. Ta hanyar da ya haife so biyu din nan, shi kanshi wani iskali ne. Ala ayi halin ba zai yi Imamu Ja'far as-Sadiq salamullahi alaihi ya zama jika ba ga Abubakar, saboda munin gida na Abubakar da kaskancin wannan gida. Bari mu bada misali. In muka koma a cikin Al-Mustadrak na Al-Hakim a mujalladinsa na uku, shabin takarda na 293 ƙarƙashin labari mai nomba 4519, yace akhbarani Abdullah ibn Husayn al-Qadi bi Marwi, haddathana al-Kharis bin Abi Usama, sana Muhammad bin Sabiq, sana Malik bin Mughwal ibn Mughwal an abi Sha'sa al-Kindi an Murrat at-Tayyib qala jaa Abu Sufyan bin Harb ila Ali bin Abi Talib alayhi salam. Yana bada labarin ahadasu ma ba'da saqifa, abubuwan da suka faru bayan saqifa din bani Sa'ada, inda Abubakar da Umar suka koma a wannan saqifa bani Sa'ada, suka kwaci mulki, suka kwaci hilafa ta iyalan gidan Annabta. To bayan da aka yi wa Abubakar mubayi'a, sai Abu Sufyan bin Harb ya zo gun Imamu Ali. Faqala ma balu hadha al-amr fi aqall quraish qillatan wa azallaha zilla. Yana tsegumi, yana tazammur. Ya zo gun Amirul Mu'minin Ali alayhi salam, yana cewa ma balu hadha al-amr, mi zai sa wannan al'amari na hilafanci a ce ya koma fi aqall quraish qillatan, a cikin waɗanda suka fi Qurayshawa zama ƴan kaɗan, wa azallu hazillatan, kuma gidan da ya fi zama ƙasƙantacce a cikin Quraysh. Hakim ya faɗa, ya ce Abu Sufyan ya faɗa gidansu Abubakar shi ne mafi ƙanƙantan gida a cikin Quraysh. Gidansu Abubakar shi ne mafi ƙasƙancin gida a cikin Quraysh. Ashe, idan kuna da riwaya a cikin turasi ɗinku, musamman Al-Mustadrak na Al-Hakim, wanda yake cewa Abu Sufyan bayan waƙi'an da ya faru na ahadas ma ba'ada saqifa, abubuwan suka faru bayan saqifa ɗin bani Sa'ada, ma'ana bayan an riga ta faru ta ƙare, an wa Abubakar ɗan Ƙuhafa mubayi'a, sai ya je inda Imamu Ali yana cewa ma balu hadha al-amr, miye kulawa, dan mene za a ce wannan al'amari ya kasance fi aqall quraish qillatan, a cikin waɗanda suka fi zama ƴan kaɗan a cikin Qurayshawa, wa azallu hazillatan, kuma a ce waɗanda suka fi Quraysh zama ƙasƙantattu. Kaga Abu Sufyan ya fasa kwai, gidansu Abubakar ƙasƙantaccen gida ne, ta ƙaƙa ne Imamu Ja'far as-Sadiq alayhi salam zai fito daga irin wannan gida ƙasƙantacce? La wallah, kun rubuta ba za mu karɓa ba. Dan me shaidar da suka bada zamowar Abubakar daga ɗan ƙasƙantaccen gida, wannan dalili ne akan ba zai yi ba Ja'far as-Sadiq alayhi salam ya zama ya haɗa nasaba da wannan ƙazamar nasaba da na yi bayanin ta a baya, cewa uban Abubakar ɗiyawan shi ya aura, nikahul muharram ne, na yi bayani akan ɗiyawa ne ya aura, ita ta aihi Abubakar, nikahul haram ne, nikahul fasid ne, ba asalin aure ne ingatacce ba aka haifi Abubakar da shi. Ta ina Ja'far as-Sadiq alayhi salam zai haɗa nasaba da wannan ƙazamin gida, wanda har aka yi shaida da cewa su suka fi zama ƙasƙantattu a cikin Quraysh? Sai ce ya'ani Abubakar, yana nufin Abubakar. Dan karkace mini a wani ne kuna
sai ce ya'ani Ababakrin, wanda yake nufi da mafi kankanta a cikin Quraysh, mafi kaskanci a cikin Quraysh, yace ya'ani Ababakrin, yana nufin wa Ababakar. Inji arwaya a cikin Mustadrak na Hakim, sai yake cewa Imam Ali, wallahi la in shi'ita la amla annaha alayya khaylan wa rijala, da Allah nake rantsuwa, ya fahimci albe da mataimaka, yace idan kana bukata za ni cika ma Madina da mahaya da wakai da sojojin kasa. Amma Imam Ali alayhi salam ya san ba lillahi billahi Abu Sufyan zo da wannan tayi ba, munafikin Allah ne, yana bukata al'amari ya rincaɗe ya lalace ne. Saboda haka Imam Ali alayhi salam bai karba gare sa ba, Imam Ali alayhi salam ya kore sa. Izan wannan riwayan da yazo a cikin Mustadrak da take nuna Abubakar dan kaskantattu ne, ya nuna ba zai yi Imam Jafar Sadiq alayhi salam ya hada alaka da irin wannan gida har ya zama yana alfahari da cewa Abubakar ya haife sa sau biyu. Wannan ya sa Sheikhul Rafi da Sheikh Najahut Ta'i Aitullahi Najahut Ta'i ya wallafa littafi mai suna Intisabu Sadiq li Abi Bakar Kizbatiman, ya bazzala juhudi dinsa a wajen wannan a cikin wannan littafi wajen kore wannan nasaba da kuma kore wannan magana. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka masa da mafificin alkhairi wanda ya kawo maganganu masu yawa. Kasantuwan na taɓa wannan karatu a baya, nake so in makaratun a sharuwan tsuntsaye. Saboda haka ya zo da maganganu masu yawa waɗanda fin nihaya akwai inda akwai bayanin da ya zo a cikin Akhbarud Duwal wa Asarul Awwal fi Tarikh a shafin takarda na 112, inda wannan mawallafi ya zo magana a kan Imamu Jafaru Sadiq alayhi salam, sai ya ce wulida bil Madina, an haifi Imamu Jafaru Sadiq salamullahi alayhi a Madina da sina 80 min al-hijra, yace shekara na 80 na hijira. Sai ya ce wa ummuhu Farwatu bintu Qasim bin Abi Sumra, mahaifiyarsa ita ce Farwatu diyar Qasim dan Abi Sumra. Izan wannan ya nuna nasaba din juya ta an kai, shi sunan uwarsa mahaifiyarsa Farwatu bintu Qasim bin Abi Sumra, sai aka meshe ta bin Qasim bin Abi Bakari. Koma dai da gangan suka yi koko a'a wahami suka samu suka juya wannan nasaba domin su shigar da Imamu Jafaru Sadiq salamullahi alaihi a cikin wa dimni din waɗanda a cikin dimni din waɗanda suke da alaka ta nasaba da imamuna Jafaru Sadiq salamullahi alaihi. Suka dogara da ruwaya ta wanda yake rarrauna ne, wanda yake an da'afa shi ne Abu Nadara al-Munzir bin Malik, wanda maluma na al-Muhalifun sun rauna na wannan rawi din. Kuma wa'inda suka ruwaici wannan riwaya, asalin riwayan daga gare shi aka same ta, kuma duk wa'inda suka dauko wa'innan riwaya din daga duniyan Shi'a, asalin riwayan muntakila ce daga Sunna zuwa Shi'a, asalin ruwayoyin gaba daya ba na Shi'a bane, ba ruwayoyin Shi'a bane, riwayoyi ne da suka cirata daga ahli sunna zuwa a cikin turasi din Shi'a. Sai ya zama wani babban makami wanda al-mukhalifun suka rika a wajen tabbatar da cancantan hilafa na Abubakar la'anatullahi alaihi. Mu dau misali a wannan littafi mai suna Ja'far bin Muhammad As-Sadiq alaihi salam, mauliduhu hayatuhu wafatuhu. A wannan littafi in muka koma a shafin takarda na 100 daidai,
yake cewa ar-raddu ala shubha waladani Abu Bakar marratayn, raddi akan shubhan cewa Abu Bakar ya haife ni so biyu. Yace na'taqid bi anna al-a'imma alayhim assalam, muna itiqadi da lalle a'imma amincin Allah akan su, lan tanjisuhum li jahiliya, jahiliya bata najasanta da su ba, ma'ana duk wata najasa ta jahiliya bata tare da su. Walan talbisuhum min mudalhamati siyabiha, da kunannin tufafi masu annakiyan jahiliya basu taba asili na uruma din ahlul baiti ba. Yace fa kaifa nuwajihu kauna Abi Bakarin, takaka za mu fuskanci zamowar Abu Bakar min ajdadi Imam Sadiq, cewa yana daga kakanni Imam Ja'far Sadiq alaihi salam. Yace inna ma'ana lam tanjisuhum al-jahiliya, yace abin nufi da cewa jahiliya bata najasantar da a'imma ba, huwa annahu lam yakun fi abaihim mushrikun, shine babu mushriki a iyayensu, bal kanu kulluhum muwahhidina lillahi azza wa jalla, a'a dukkanin su sun zamo masu kadaitawa ga Allah wanda buwa ya daukaka. Wa hadha bin nisba ila al-aba, wannan dangane da iyaye maza. Wa inna ma'ana lan talbisuhum min mudalhamati siyabiha, cewa annakiya ta tufa na jahiliya bata shafe su ba, huwa annahu lam yakun fi ummahatihim sifahun, cewa a iyaye na a imma bazina, fa kulluhunna kunna tahira munazzahat, duk iyayen a imma ɗarkake ɗarkaka ne abin ɗarkakewa. Idan ka dangana Imam Ja'far Sadiq alaihi salam da wancan bakin gida, mugun gida, gidan su Abu Bakar, ƙasƙantaccen gida, kamar abin da ya zo a cikin Mustadrak, ba ni na faɗa ba, ƙasƙantaccen gida, idan ka jefa iyaye ko uwa ta Ja'far Sadiq alaihi salam daga cikin mudalhamatu siyabi jahiliya, wa khasha wa kalla, hakan ya faru har abada. Sai yake cewa wa kad zakara ulama'una, lalle maluma mu sun ambata, annahu yushtarat fi ummahatil a'imma, yada maganan yake an shar'anta a iyayen a'imma, kaunuhunna muslimat, su kasance musulmai, tahiratu ɗarkaka, munazzahatu abin ɗarkakewa, hina in iqadun nutfa fi arhamihinna, lokacin kulluwan nutfa a cikin mahaifansu, wa qad kana ummu farwa kazalik, yace lalle ummu farwa ta zamo kamar haka. Wa min alwadih anna Abu Bakar jadda Imam Sadiq alayhi salam li ummihi, fa huwa laysa min aba'il imam, sai yace saboda haka lalle Abu Bakar kaka ne ga Imam Ja'far Sadiq alayhi salam ta bangaren oshi, amma baya bai zamo daga iyayensa maza ba. Wannan mas'ala din wadda ta kone danye da busasshe a cikin turasi din mu, sai wannan malami yace min ijabat, daga amsawa daga wannan magana din, to amsawa samahatu ayatullahi sayyid Ja'far Murtada al-Amili, mi samahatu ayatullah sayyid Murtada sayyid Ja'far Murtada al-Amili, yaya ansa wannan tambaya. Yace as-su'al muwajjahu li sayyid Ja'far Murtada al-Amili, tambayan da aka wajjaha zuwa ga sayyid Murtada al-Amili, yace zakar ba'dhum fi khutbatin lahu fi yawm al-jum'a mu'akhiran, wani ya ambata musu a ƙarshen hutuba ta jumaa a ƙarshe,
ya je karshen sallan juma'a hudu ban sanar juma'a sai yace musu inna imama sadiq alaihi salam qala waladani abubakar marratayn yace wannan limamin yace musu lalle imamu jabir sadiq alaihi salam yace abubakar ya haife ni so biyu wa hadha shakhs suka ce wannan mutune ne yad'una da'iman ila al-fikr wal aql wad dirasa shi wannan khadibin da yayi wannan khutuba din ya fadi haka ko yaushe yana kiran mu zuwa ga mu dinga tuntuni mu yi amfani da hankali mu dinga yin karatu sai ce wa hadha yadullu ala annahu wannan yana nunawa akan lalle shi wannan limamin qad haqqaqa hadhal hadis yayi ta hakikin wannan hadisi an imami sadiq alaihi salam daga imamu sadiq dan shike kiran mu akan haka to tunda ko ya fada ya haƙiƙe wa ra'a anna min wajibihi dan haka yana ganin lalle yana daga wajibinsa an yu'allimahu linnasi ya sanar da wannan hadisin ga mutane fa hal hadha sahihun sai aka aza wannan tambaya ga murtada al-amili cewa wannan magana ingatatta ce wadda wannan liman ya fada wannan limami ya fada a sallan juma'an sa a hudu ban sa na juma'a sai amsa ta zo daga as-sayyid Ja'far Murtada al-Amili rahimahullah yace inna hadha al-hadisi allazi tatahaddasu anhu lalle wannan hadisi da kake magana a kansa huwa mimma yastadillu bihi ahli sunna ala shi'a yana daga hadisin da ahli sunna ke kafa hujja da shi akan shi'a litasawibi hilafati abi bakarin dan su nuna hilafa abubakar daidai take faraji ima zakarahu ibn al-hajar khaisami koma ga abin da ibn hajar ya ambata wa fadl ibn rawza bakhan koma ka ji abin da fadl ibn rawza bakhan ya fada ibn hajar ya fadi yayi tadarruk akan wannan magana alitabin as-sawaiq al-mukhriqa ishafin takarda na 84 bugu na darul kutub al-ilmiya na shekara ta 1408 yayi tadarruk akan wannan magana akan wannan mas'ala sai sayyid murtada ina nufin al-amili yace ma mai tambaya ya koma ya ga abinda ibn hajar ya fada da abinda fadl ibn rawza bakhan ya fada wa qad radda alaihim ulama'un al-abrar yace lalle malumman mu yaya nagari sun yi raddi akan su rahimahumullah Allah ya ji kansu ta'ala istidlalatihim tilka akan wannan kafa dalili da suka yi wala hujjata ila zikri mastadalla bihi ulaika wala hajata babu kata zuwa ga mu ambaci abinda wa'ance su kafa hujja da shi wama ajabihi haula da abinda kuma su wa'annan maluman shi suka amsa musu yace fa inna hadha laysa huwa al-mahattu nazarina huna wannan ba shine mahallin nazarin mu ba a wannan wuri in kana hadha shahs yace amma wannan mai hudu ba din da ya fada muku wannan magana in ya zama qad aura da hadhal hadis ya tizgo wannan hadisi ne li yurad alaihi dan yayi raddi akan sa fa huwa shi'iyun shi dan shi'a ne yas'a ila tasabbutu aqaidihi aqaidan nas yana yi ne kenan dan ya tabbatar da aqidun mutane wa in ya zo da shi ne dan ya rosa hadisin ya mai raddi yace wa nahnu nad'u lahu bit tawfiqi wa tasdid to wannan malami muna yi mai addu'a ya samu tawfiqi ya samu daidaito amma wa in kana qad auradahu amma in ya tisgo da wannan riwayan ko wannan magana li yusaqiba bihi jama'ati ahli sunna dan ya wayar da jama'ar ahli sunna ma'ana ya nuna musu ga wata riwaya wadda take nuna imamu jabir sadiq alaihi salam yana alfahari da abubakar ya aibe sa so biyu yace fa huwa sinniyun bil araibin wannan mai hudu ban ahli sunna ne kawai ahli sunna ne yace wa in kana qad zakarahu li yusaqiba bihi shi'a in ko ya zo da riwayar ne dan ya wayar da shi'a ataba madrasat ahlul baiti alaihi musallam mabiya makaranta ahlul baiti duna an yu'allaqa alaihi ba tare da yayi ta'aliki akan bayanin ba wa bayyana lahum wajha as-sawabi wal khata'i fihi bi bayyana musu fuskar daidai da kuskure ba a cikin riwayar
fahuwa insanun laysa bi shi'iyyin, yace har yau dai wannan mutumin ba dan shi'a bane jazman, domin ya kada wuta a cikin yayi, ya debo wani ruwaya khadiriya ya wurga ma muminai bai bayani ba. Yace bal huwa kama yazhar, a'a shi wannan mutumin kamar yake bayyana, yas'a li ilqa'i hadha an-naw'i min al-ahadis, yana kokari ne ya jefa irin wannan nau'in hadisi, litusbiha juz'un min saqabatin nas, dan ta zamo wani yanki na wayewan jama'a, bisura afawiya, da sura kawai da ba tare da an tsaya an tantance riwayan da matani ba, summa ya'ti al-yawma, sai wani ini ana haka wani ini yazo, allazi yaqulu fihi an-nas lin-nas, wanda za a dinga cewa ga mutane, innahu la mushkila, ai babu wata matsala bainal a'imma alaihi musallam, tsakanin a'imma wa bain abubakarin da abubakar, girkuwar wannan hadisin abinda zai haifar gaba kenan, abinda zai haifar gaba kenan. Sai ke cewa wa innamal mushkila hiya bain man yantasibuna anfusahum ila al-a'imma, yace za a dinga cewa kawai matsala tsakanin masu dangana kansu da ce da a'imma ne, da kuma abubakar suna zage abubakar, iya abinda nan gaba wannan riwayan da ya jeba za ta haifar, inji wa al-murtada, inji Ja'far, Ja'far murtada al-amili, yace wannan mutum in ya wurgo riwayan ne kawai bai ta hakikin ta ba. To abinda yake jira ga wannan bayanin nashi, wani ini daga inan waye zo, wanda za a dinga cewa babu wata matsala tsakanin a'imma da abubakar, faqad matsala tana tsakanin masu dangana kansu da a'imma ne, su ne suke da danyen ganye da abubakar. Sai ce wa hadha uslubu ghayr salim, wannan uslubi ne wanda ba lafiyayye ba, ya hadifu ila sigilalil ghaflatin nas, yana nufin yayi amfani da rabkanan mutane, wa bara'atihim, da bara'an mutane, waɗibi na wayahun, da kyawawan niyyan mutane, ya abka su a cikin bala'i. Wa ala kulli halin, sai ce akan kowane hali, fa ina hazil kalima, lalaita wannan magana, waladani abubakar marrataini, cewa Imam Ja'far Sadiq alaihi salam ya ce abubakar ya haife ni so biyu, kada nusibat, an dangana ta ne ilal Imam As-Sadiq alaihi salam, an dangana ta ne ga Imam Ja'far Sadiq alaihi salam, fi ba'dil kutubi ahli sunna, a cikin sashen littafan ahli sunna, wa hiya fil aksar kutubu tarajum, kuma ta zo cikin mafi yawan littafai na tarjuma, wa warada aidan fi ba'dil akhar min ghairiha, yace kuma ta zo a wa'insu littafai da ba na tarjuma ba, ala tariqati ilqa'il kalami ala awahinihi, ta hanyar jeho magana kawai ba dalili, min dunin nazar, ba tare da nazari ba, wa munaqashati isnad, ba tare da munaqashan isnadi ba, sai hatan wa da'fan, akan ya ingancin sa da raunin sa, haka kawai ya musu daidai suka dinga wurgowa. Wannan ya zo a cikin tahzibu tahzib juz'i na biyu, shabin takarda na 102 a 103, tazkiratul huffaz ya zo da wannan wannan riwaya a juz'i na 1, shabin takarda na 166, umdatu talib daba'a na shekara na 1417, shabin takarda na 176 ya zo da wannan bayani, kashful gumma, wanda wannan littafi mai shi alis shi'a ne, amma ya dogara da littafani na al'ama na ahli sunna wajen rubuta abinda ya dawwana ko ya sajjala a cikin littafinsa, shi ma ya yayo wannan guban ya zana a cikin littafinsa, wanda a mai littafin ne shi'i, amma abinda ke cikinsa duk riwaya ne ya dogara da ahli sunna, da littafinsa ya samu karbuwa. To haka da yawa-yawa littafani da dama suka zo da irin wa'innan maganganu ba tare da haƙiƙi ba, irin su as-sawaiq al-mughriqa, haka as-sayyid al-khu'i a cikin musnadati urwa na kitabul khumas ya zo da wannan magana, da tanqihul maqal, da littafani daban-daban na sunna da na shi'a sun zo da wannan magana, amma zahirin al'amari
an dangana maganan ne ga Imam Ja'far Sadiq salamullahi alayhi. Far riwaya izan sunniya, da haka wannan riwaya ta ahli sunna ce walaysa shi'iyya, ba riwaya in shi'a bace. Wahiya kama zakaraha Darul Qutni, kamar yadda Darul Qutni ya ambace ta, yace Darul Qutni yace an Ahmad bin Muhammad bin Ismail al-Adami, an Muhammad bin al-Husayn al-Khanini, an Abdul Aziz bin Muhammad al-Asdi, an Habs bin Giyas قال سميت جابر بن محمد يقول ما أرجو من شفاعة علي شيئا إلا وأنا أرجو من شفاعة أبي بكر مثله لك أدى ولدني مرتين. رواية يناتيوا ودمنجي رواية يازو دغ جياس بن دغ حبس بن جياس حبس بن جياس مسأيم معلوم أن تراجع من أهل السنة معروفين أكانتا أما أنندك يا إيموس ديدي ruwayan ta zo musu da dame ya katse a gindin Kaba, sai suka karbe ta ba da naqadi ba, ba tare da munakashan ta ba, dame hujja ce akan yan Shi'a. Sai suka karbe ta. Izan yace wa naqul, muna cewa ma'ana as-sayyid Ja'far Murtada al-Amili, إننا نسجل هنا على هذا الحديث النقاط التالية. يتي للمو منا سجلاوا أنا أكن ونا حديثي نقطو عند عتبي نبركو كذا ذكر قرماني أن أم إمام صادق هي أم فروة بنت قاسم بن محمد بن أبي سمرة. يتي قرماني يا بدا تيوا ita mahaifiyar Ja'far Sadiq alayhi salam ita ce Ummu Farwa bintu Qasim bin Muhammad bin Abi Samara, wadda wannan maganan na kanwa kawo ta a karatu na baya a cikin akhbarud duwal wa asarul awwal. A wannan litafin mun zo da bangon litafin da shafi wanda yake nuna mahaifiyar Ja'far Sadiq alayhi salam sunanta Ummu Farwa bintu Qasim bin Muhammad bin Abi Samara. Haka Qurmani ya fada haka kuma yazo a cikin akhbarud duwal wa atharul awwal. Izan wannan ya nuna muna cewa dangana ta ga Abu Bakarin ko dai da gangan an kai ko a bisa rabkana da wahami hakan ya faru, amma haƙiƙanin mahaifiyar Ja'far Sadiq alayhi salam ita iya ce ga Qasim dan Muhammad dan Abi Samara. Wa adami wurudul Qasim bin Muhammad bin Abi Samara yace rashin tisgowar sunan Qasim dan Muhammad dan Abi Samara bi kutubi rijal أتكلم تبني رجال لا يعني أن أنه شخصية موهومة بايا نفين شيء وشي شخصية شيء موهومة إذ ما أكسر الشخصيات الحقيقية يتدمي ميي ومتانين حقيقة التي أخمل التاريخ ذكرها ودى تاريخ يبنزا دا أمبتنسو لأكثر من سبب سبب دليلي ديوا أكمن تد الأمة سوا daya akwai su wala alla mumkin da gangan annawasib suka watsar da ambatonsa dan su bar da shiga gawa ga al'umma domin kawo sunan shi wannan Qasim bin Muhammad bin Abi Samara zai bata aikin su na cewa Imam Ja'far Sadiq alayhi salam dane ko jika ne ga Abubakar Sunduki. Mu kiyaye da kyau, sai ya zama an watsar da wannan sunan. Yace dan haka da yawa akwai shaksiyoyi wayanda akai watsi da su a tarihi li aksar min sababin sabab dalile da yawa wala alla hadha huwa sabab. Yace yana yuwa wannan shine dalili bi anna shahida kadiki tafabil qaumi ummul farwa bint Qasim bin Muhammad, cewa shi a shahid ya taqaita da ambaton ummu farwa bint Qasim bin Muhammad a Bihar. Ya bar magana a haka
sai aka ida bin Abi Bakarin dan shine mutabadir ila dhihin. Nabiyu hunaka jama'a wa minhum janabizi, yace akwai su jama'a daga cikin su aljanabizi taqulu inna umma farwa hiya jaddatu imamu al-baqir alayhi salam li ummihi, cewa abba ma mahaifiyarsa bace ita kakarsa ce ta bangaren uwarsa, walaysa zawja zawjatahu ita ba matar mahaifin Jafar as-Sadiq alayhi salam bace, walahi umma walahi ummul imam Sadiq alayhi salam ba mahaifiyar imamu Jafar as-Sadiq alayhi salam bace, kamar zuwa cikin kashful gumma juz'i na biyu shabin takardan 120 bugu na shekara na 1381 wala ala shuhratul qasim bin muhammad bin abi bakarin, malan yace yana iya yuwa shaharan qasim bin muhammad bin abi bakarin taj'al ismuhu duna siwahu, ta sa sunansa koma bayan wanda ba shi ba, yasbiqu ila zihnin ruwat, yana rigaya ga hankalin marwaita, fa iza katabul qasim bin muhammad, in suka rubuta qasim dan muhammad fa innahum yadifuna kalima ibn abi bakarin, sai su rubuta magana dan abi bakar jariyan alal ilm wal ada, gudanarwa akan abinda anka saba da abinda aka al'adanta, maramakon su ambace ta ummu farwa bintu qasim bin muhammad bin abi sumra, sai su ce ummu farwa bintu qasim bin muhammad bin abi bakarin, yace ya zama hakan suna yin sa ne gudana akan sabo da al'ada, yace kara akan wannan annal qasim bin muhammad aksara min rajulin, shi qasim bin muhammad yahi mutun dai ba mutun dai bane ba mutun guda bane, kama ya'lamu min muraja'ati kutubi tarihi wa tarajim, kama da ana sanin haka in akai muraja'an littafan tarihi da tarjuma, yace abu na uku inna riwaya da'ifati sanad, ita wannan riwaya isnadin tarar rauna ne, fa inna haka ma kulna, domin ita kamar da muka faɗa lam turwa min tariqi shi'a ahlul baiti, bata zo ba a same ta tsantsantar riwayar ahlul baiti ba, dun muntaqila ce daga ahli sunna, fa kaifa sakha li hadha albat, taqaqane inganta ga wannan bangare an yunsiba hadha alqawl ila imam, su dangana wannan magana zuwa ga imam alaihi salam min duni an yatasabbata min sihati riwaya, badan sun yi tasabbut akan ingancin riwaya ba, yace na hudu innal imam sadiq laysa bihaja ila shafa'atin yarjuha min abi bakari, imam jabir sadiq alaihi salam bai da bukatan wani ceto daga abubakar, abubakar dan wuta zai yi ceto, ceto mai zai shi ma yana wutan wa zai ceta, shi ma yana bukatan ceto ba kuma zai samu ba, sai yake cewa imam Jafar sallallahu alaihi wasallam bai da bukata akan ceton wa akan ceto ga Abubakar, nabiyar inna shafa'atar rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa alihi hiya allati turtaja wa tutlab, ceton manzon Allah ake nema ba na Abubakar ba, fa kaifa yadribu hafidu rasulil azam sallallahu alaihi wasallam wa alihi, taqaqane jikan annabin rahama zai nemi ceto min Abi Bakarin wa yataruku jaddahu ya barka kansa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa alihi, ya haka zai faru, waye Abubakar ahilin kiyama da har zai ceta ko kansa bai ceta, shi kansa san da Allah zai jewa shi jahannama bai iya fita wallahi kun bai iya ceton wani, sai yace fal imamu sadiqin lazi yashfa'u liman yastahiqu shafa'a, imamu Jafar sallallahu alaihi wasallam wanda yake ceto ga wanda ya cancanci ceto, walima za raja'a shafa'ata abi bakarin, taqaqa ne danni zai yi kaunar ceton abubakar shi kansa ceto yake, walam yarja shafa'ata salman masalan bai yi kauna ga ceton salmanu ba a misali, fa in kana qad ta'allaqa amaluhu bi shafa'ati abi bakar, in kuma kuka ce gurin sa ya ratayu ne ga ce abubakar ya ce tai li ajalil qaraba dan kusacin da anka ce akwai, fa huwa amrun yastahilu an yamurra fi zihnil imam alayhi salam,
shi ma wannan wani al'amari ne wanda ya koru ya shuda a tunanin imami hususan wa anna al-qur'an al-karim lalle al-qur'ani mai mutunci kada sarah bin rafadi hadhal mantiq qur'ani ya kurutar da watsar da wannan mantiki na kusaci ya amfane ka dan Allah yana cewa yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi rana ne ita kiran kiyama rana ce wadda mutum yake gudu daga dan uwansa yake guje ma mahaifiyansa yake guje ma babansa yake guje ma abokinsa yake guje ma yayansa duk wata nasaba ran kiyama tana katsewa take banda nasaban gidan manzon Allah to ko Ababakar dan gidan ƙwarai ne nasabansa za ta rubuce ran kiyama bale dan gidan banza ne ga yanan abinda Abu Sufyan ya faɗa a cikin Mustadrak dan kaskantaccen gida ne ba dan gidan kowa bane ta kaka Ja'far Sadiq alaihi salam wanda shi kansa ceto zai zai dawo yana neman ceto a ina ga dan wuta sai yake cewa fal qaraba nisbiya mujarradatan iz laysa hiya almi'yar ita qaraba dangantaka ce kawai ba ma'auni bane na tsira kama anna shafa'a innama hiya almuqam wal mansib yudhihu Allah li ashhasi mu'ayyanin kamar yada ceto wani muqami ne wani matsayi ne da Allah ke bada shi ga wasu mutane anyanannu humus safawatul khalq sune zababbun halittu kada akhidha Allah ilaihim bi shafa'a Allah lalle Allah yayi alƙawari gare su da za su yi ceto ga muzunubi ne masu zunubi na daga al'ummarsa fa imamu sariq alayhi salam huwa ahadu ha'ula'i safawa imamu jafar yana daga ɗayan wayannan zababbi allazina yashba'un wayanda za su yi ceto fil umma biduni raib amma agun al-mughalifuna adam baya ceto musa baya ceto salamu alayhi ibrahim baya ceto Isa baya ceto domin a hadisin sunan Buhari na zanga-zangar lahira wanda in wuya ta yi wuya matsi yayi matsi za a yi zanga-zanga a hilin kiyama a jegun Adam a ce ya Adam kai ne uban mutane roƙa muna Allah azaba da bala'i yayi yawa yace kai a yau ba ku san Allah ya hanance itanya na ce ba ku je inda wani na aka ce za a yi du a je inda Ibrahim alaihi salam a ce ya Halilur Rahman kai ne bada ɗayan Allah a maita ka mu wasa shi sai ka ce ka roƙa mana Allah ya ce ce mu ce ah suka ce yayi ƙarya uku Allah ya tsine mu maƙaryata